break. Na ƙarshen zai matuƙar burge ku. Let's start. Hello, ladies and gentlemen. Welcome to Moscow China Academy and welcome to online class with me, online tutor. I am super excited to have you. Our today's lesson is one word with multiple meanings. Darasinmu na yau za mu duba ma'anoni har guda uku na kalmar break. Na ƙarshen zai matuƙar burge ku. Let's start. Za mu fara da pronunciation wato yadda ake karanta ko furta kalmar. Za a furta ta kamar haka break. Break ko kuma a sauƙaƙe a furta ta kamar haka break. Break. Break can means rest, destroy, or an opportunity. Wato break tana da ma'anoni har guda uku. Number one, break means a short rest from work or study. Wato break na nufin wato ɗan hutu daga aiki ko kuma karatu. Example, we will take a short break. We will take a short break. Za mu yi ɗan hutu kaɗan. Number two, break also means to destroy or separate something into pieces. Wato break na nufin karyawa ko fasa wani abu zuwa wuntu-wuntu. Example, don't break the glass. Don't break the glass. Kada ka karya ko ka fasa gilashin. Number three, break can also means a sudden opportunity or start of something new. Wato break na nufin fara wani abu sabo ko samun wata sabuwar dama. Example, she got her big break in acting. She got her big break in acting. Wato ta samu babbar dama a harkar acting. Waɗannan su ne ma'anoni har guda uku na kalmar break. This is today's lesson. Thank you, Moscow China Academy. Muna da online classes a kan WhatsApp, Telegram da shafin wannan makaranta, inda za ku koyi Turanci, Larabci, Hausa da Science, tun daga matakin farko har zuwa barewa. Don neman ƙarin bayani a kira wannan lambar. Follow or subscribe, like and share for more. Thank you, Moscow China Academy.